Ya Banketi Maryama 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 wutar mata ni da wancan mata Maryama ke tarbance babu kamar kyamata babu kamar kyamasha ina da kyawun haiba ka cikar kamala duba inda ke ake yi ko ina a za a je da ke Maryama autar mata babu kamar kyamata kina ginduwa akan ki ne ake magana zuwa ake addu'a da an iso gare ki Maryama zantuka sun kare ke tarbance Maryama wutar mata sarauniyar yan mata Maryama babu kamar ke ina suken yan mata su zo su gaida ki ke tarwace Maryama ba yake yan mata ina suke zuwa suke ta ko ina su taho zuwa suke kashe suke mata Maryama Maryama babu kamar ta mata sunanki baba sali ya samu da tauran abaya akwai ku sunayen nan ke tarabance babu kamar kyamata ina suke yan mata su zo su gaida ki faɗiyar babba babu kamar Maryama babu kamar kin Maryama